Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu al'umman duniya. Ga mu da muke tare da wannan sirri. Ismillahil azam. Ina mai neman manya-manyan kuɗaɗe. Ka zo ga abin al'ajabi. Ba tsafi ba wallahi. Wallahi ba tsafi. Wallahi tallahi sirri ne ingantacciya. Mun cire baƙin ciki. Mun fito muku da shi. Balhatiti hihiyayi ya ƙayimu. Ɗan uwa wallahi wannan sirri. Na rantse da girman Allah sai in baka yi ta ba ATM kenan kat. Balhatiti hihiyayi ya ƙayimu. To ɗan uwa ga yanda za ka yi sirrin. Idan baka yi lakin ka yi sharing ma al'umman musulmai su amfana ba, ban baka izinin wannan sirri ba. In ka yi lakin da sharing na baka izini kai wannan sirri. To ɗan uwa za ka rubuta wannan hatimi kamar yadda ka gan shi a kan nan zamu gashi. Za ka rubuta shi a jikin kuɗi naira 1000. A jikin kuɗi naira 1000. Kaman a ce wannan ita ne naira 1000. Kaman a ce wannan ita ne naira 1000. To a nan ciki za ka rubuta wannan sirri. Idan ka rubuta wannan kamar yadda ka gan shi haka nan, to ɗan uwa za ka rubuta a account number ka a ciki da BBN ɗinka da number wayanka da sunan bankin da komai a cikin hatimin. Za ka rubuta a tsaya a saurare ni. Za ka rubuta a ciki. Idan ka rubuta a ciki, za ka samo turaren kun fayakunu. Za ka jiƙa wannan naira 1000 da shi tas da wannan turare za ka jiƙa gaba da bayanta dukka za ka jiƙa ta da shi. Bayan ka rubuta wannan sirri, sai ka koma ka naɗe shi ya zama laya. Sai ka samu farin zare ka naɗe shi ya zama laya. Sai ka je wajen baduku. Idan ka je wajen baduku sai ya sa maka farin fata. Farin fata zai sa maka. To idan ya sa maka farin fata, sai ka dawo gida sai ka ƙara samun wannan turare na kun fayakunu ka ƙara jiƙa layan da shi. Ɗan uwa ko da wani lokaci ne ka dawo sai ka ɗauki buta kai alwala kai sallah ka zo kai nafila raka'a 2 Fatiha alam shara Fatiha ijaja. Sai ka ɗauki wannan sirri balhatiti hihiya hayyi ya qayyim. Balhatiti hihiya hayyi ya qayyim. Ƙafa 12,000. Wallahi billahi allazi ba za ka kai ƙafa 12,000 ba sai ka ji Allah ta a wayanka. Wallahi billahi allazi ba za ka kai ƙafa 12,000 ba sai an tura maka da kuɗi mai nauyi. Wallahi daga me inda layi. In kana so za ka ƙara maimaitawa, wannan layin za ka ƙara ɗaukowa ka ƙara jiƙata ka ƙara yin wannan wurdi. Balhatiti hihiyayi ya qayyim. Wallahi ɗan uwa mun cire baƙin ciki ne da mugunta mun fito muku da shi. Ka jaraba gani. Mun ba da shi alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam.